Idan mutum ya ce da kai thank you, wato na gode, yaya za ka ce da shi? Ga abubuwa guda biyu wanda za ka iya faɗe, ba wai shiru za ka yi ba. Wasu idan an ce da su thank you sai su rasa kuma me za su ce da turanci. Za ka iya ce masa you are welcome. You are welcome. Abu na biyu za ka iya cewa no worries. No worries shine irin babu damuwa din nan ko irin ba komai din nan. Aka ce da kai thank you za ka iya cewa you are welcome ko kuma no worries. Ga mutanen da suke so su iya magana da turanci ko suke so su iya karatu da rubutun turanci ko da baka taɓa zuwa makaranta ba ko karatu da rubutu na Hausa ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp ga namban mu na akan sikirin ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira.